Da Allah ya sunan macen kyankyaso. A kawai na mai sauki na yi ba san kyankyaso? Bolo ba. Dan karama mai tamin ji? Na ce ya sunan macen kyankyaso. Kyankyason siya. Irba turiya da Allah ki mana suru. Ba ma san irin wannan wallahi. Ko za ka yi faɗa mana sunan macen kyankyaso? Sunanta ba kyankyaso. Da Allah ya sunan macen kyankyaso. Kyankyaso? Macen kyankyaso? Ai wannan mai sauki ne tambayan nan. Macen kyankyaso? Macen kyankyaso za ka faɗa mana. Kyankyasuwa mana. Mene sunan macen kyankyaso? Kai, kyankyasuwa mana. Da Allah ya sunan macen kyankyaso. Kyankyaso ba? Macen kyankyaso? Kyankyaso mana kawai. Macen kyankyaso ai sunan namiji ne kyankyaso. Sunan macen muke zo ga mana. Macen kyankyaso? Ko za ka faɗa mana sunan macen kyankyaso? Kyankyasuwa. Mene sunan macen kyankyaso? Kyankyasuwa.